Yadda zaka cike tallafin fita kasar waje karatu kyauta. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka wato AM Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ne za a rika sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun dora. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, mun yi bidiyo ne akan yadda mutum zai samu tallafin fita kasar waje kyauta karatu. Okay? Kamar yadda kuka sani, kungiyoyi na federal government na Najeriya wasu daga ciki suna fitar da tallafi wanda zaka iya fita kasar waje kyauta karatu. To haka yau ma gashi an samu wani bangare na bangaren PTDF, okay? Bi ma'ana Petroleum Technology Development Founded. Sun fitar da wani shafi wanda mutum zai iya cike tallafin fita kasar waje karatu kyauta, wanda za su dau nauyinka har ka je ka gama dukan karatun da zaka yi. Wanda ya zamanto dole sai ka kasance cewar idan ka gama jami'a, wato ka gama postgraduate naka, wannan scholarship za ka iya cike ta. Wanda idan ka cike wannan scholar za su iya fitar da kai kasar waje, misali kamar United Kingdom, Germany da France and Malaysia da shauransu. Wanda ya zamanto dole idan za ka cike wannan tallafi sai ka gama NYSC bayan ka gama digiri naka. Sannan kuma ya zamana dole kana da waɗannan abubuwan da suka bayyana mutum yana da su. Ya zamanto ya kasance cewar kana da first class a certificate ɗinka da ka samu. Idan kuma baka da first class ya kasance kana da second class offer, wato wanda ya dauki matakin digiri na 2.1 qualification, ko kuma ya kasance cewar kana da lower second class lower wanda ya kasance yana da matakin 2.2 a grant ɗinsa bayan ya gama karatunsa na jami'a. Ya zama da dole cewar sai kana da NYSC certificate zaka iya cike wannan application, sannan da wasu bayanai da suke bukata idan ka zo yin register, wanda zan ajiye maka link na wannan website a descriptive na wannan bidiyo ga wanda yake da bukata kai tsaye sai ya shiga ciki domin ya register. Da farko ga link din zan shige shi kamar haka yadda kuke gani, gashi nan Scholar PTDF. Okay, idan ka shiga link din kamar haka, bayan na ajiye maka shi a descriptive, zai bude maka kamar haka. Daga nan wajen ga gunda aka rubuta create applicant account. Okay, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna zai baka zaɓuɓɓuka, gashi nan na farko gashi nan zaka rubuta surname sunan mahaifi, idan kana da middle name sunan dan tsakiya zaka iya sa shi, idan kuma baka da middle name gashi nan gun da aka rubuta last name sunan ka sai ka rubuta shi, sai gun da zaka rubuta email address, sai gun nan da aka rubuta zaka sa phone number, sai kuma gun da zaka zo ka yi creating password daga nan ƙasa. Da zarar ka gama wannan abubuwan, to ga gun da aka rubuta create application account, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, gashi nan daga nan pejin zai ƙara buɗe maka, ga gunda zaka rubuta email address ɗinka wadda ka sa a farko, sannan kuma ga gunda zaka sa password ɗinka wadda ka sa da farko. Wake sai ka danna shi kamar haka, sign in wato kenan. Da zarar ka danna sai ka ɗan jira ya buɗe kamar haka. Okay? Da zarar ka jira ya buɗe, zai buɗe ma shafin kamar haka. Gashi nan gun nan da aka rubuta verify your name, sai ka sa katin ɗan ƙasarka. Sannan daga nan wajen ga gun da aka rubuta a new applicant, shi ma sai ka rubuta shi, ka danna shi kamar haka. Wadda daga zarar ka yi verifying ɗin number ɗinka, za su nuna ma inda za ka ɗan biya wani kuɗi, wadda zai kai ka directly inda zaka rubuta duk credential ɗinka da abubuwan da ake bukata sai ka shigar da su. Da ke ni dama ba cikewa zan yi ba, na riga da na cike, to ba zai buɗe mun website ɗin kamar haka ba. Da zarar ka danna wajen verify your name ɗin nan, to zai kai ka kai tsaye. In ya kai ka cike wajen nan, zai nuna ma har inda zaka kai har ƙarshen yadda zaka cike wannan website din. Duka nan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Wanda ba su yi subscribe din channel din nan ba, sai su yi kokari su danna alamar subscribe, domin ta nan ne za ka samu da cewar mun ɗora bidiyo sabo kai tsaye. Mun gode da zuwa sashen AM Kimiyya TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.